haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. Haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. Sanin Husaini gida gida. Bismillah kaliki na ilahi ka bani baiwa na wake farin gani. Sanin Husaini gida gida. Shi yake mana tallafi ran da ba mu da kokari tun da dai mun san hakan. A sufa sanin Husaini idan har kin shiga za ki samu abin ado. Sanin Husaini gida gida. Jarin kasuwanci duka yi ma al'umma duka mun shaida da shi. Haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. A lungu har da sako birni har ma da ƙauye muna murna da shi. Sanin Husaini gida gida. Batun sallah akan lokaci shi sanin Husaini ana ta yabo da shi. Kyauta mai yawa shi kasa a cikin tunaninka mai halin kwarai. Sanin Husaini gida gida. Zuciya ta kai take so ina son wanda ke son ka za na faɗa muku. Haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. Tafiyar ka da tasu ta zama daban dan ka wuce can saman a saman sama. Sanin Husaini gida gida. Kamji kake ka ki sara a ganka a barka dan ka saka su a laulaye. Mata in kuna son ku ringa adon ku yayi kyawu to ga can gurin. Sanin Husaini gida gida. Yara har da manya fa karfa a ba mu labari kowa na shi ne. Haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. Kayanmu da sauki-sauki da inganci ku duba ku zo ku mu je wajen. Sanin Husaini gida gida. Inuwarka tana da sanyi maza mata su shaida fa kai ne jarumi. Ni Rufa'i Saraki na zo da wakar shugaba na fa kai ne jarumi. Sanin Husaini gida gida. Mai ado da adon ado kai kake kayan ado kai a gaida mazan kwarai. Haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntube mu a wannan lambar waya 07082526961 a sha sauraro lafiya. Haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. Mai farar fata da kyawun su faga kyan ado ka wuce su da kyale-kyale. Sanin Husaini gida gida. Dawi su gwanin ado dukkanin kowa yana so ya ganka da hanzari. Damuna kake in ka zo za a so ka ta ko'ina har a ƙauye har gari. Sanin Husaini gida gida. Shi yasa ka zamo abun kwatance gun al'umma na ƙauye har ma gari. Haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. In kana neman galila ka ɗinka dole sai ka taho gun mai gida. Sanin Husaini gida gida. Tufafi har na yara farashin babu tsada ku zo ku mu je wajen. Amarya har da ango idan har za ku zo to ku zo ku da hanzari. Sanin Husaini gida gida. Za ku kece ado na reni idan kowa ya gan ku sai ya ji kamar ya zo. Haske ya fito sanin Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima sanin Husaini gida gida. Duk wanda ya ce na barka
kamar ya hau dabino ya zarce rijiya. San Husaini gida gida. Kai na zaɓa San Husaini kowa ya san hakan jinjina mai martaba. Shahararka a kasuwanci ƙasashe sun sani don halinka da nasaba. San Husaini gida gida. Duka 'yan Najeriya sun yi yau maka jinjina mai hali na mazan kwarai. Haske ya fito San Husaini yana tafe. Tun da nemo mun sani kai kake mana hidima. San Husaini gida gida. Haske ya fito San Husaini yana tafe tun da dai mu mun sani kai kake mana hidima San Husaini gida gida.